A yayin da ƙasar Faransa ke neman sulhu da jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasar Abdurrahman Chani ya shiga batun ganin ko zai yiwu ko kuma ba zai yiwu ba. Idan dai ba ku manta ba, a shekaran jiya ne ƙasar Faransa ta nemi a sulhunta tsakaninta da jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin mulkin Abdurrahman Chani. Sai dai ƙasar ta Faransa ta saka sharaɗin cewar in za a yi wannan sulhu to sai shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya saki amɓararren shugaban ƙasa wanda ake ci gaba da tsare da shi, wato Mohamed Bazoum, a lokacin da Mohamed Bazoum ɗin ke ci gaba da tsayuwa a fadar shugaban ƙasa. Abdurrahman Chani, wanda har yanzu bai mai da martani ba dangane da wannan batu da Faransa ke yi na neman a sulhunta. Tuni dai wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin suka fara bayyana ra'ayinsu, inda suke kira ga shugaban ƙasa Abdurrahman Chani da ya yi watsi da wannan batun sulhun da ƙasar Faransa ta shigo da shi. Sai dai waɗansu suna zargin wannan sulhu da Faransa ke neman yi da jamhuriyar Nijar ba komai ba ne illa tsantsar yaudara tsagwaranta a ciki, domin daga fara batun neman sulhu ta fara kafa sharaɗin cewar sai dai a saki hamɓararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum kafin a fara wannan zaman sulhu, inda waɗansu ke ganin cewar daman tsare da hamɓararren shugaban ƙasa da ake yi a fadar shugaban ƙasa ne ya hana ƙasar Faransa kawo wa Nijar ɗin hari, inda take jin tsoron kar ta kawo hari fadar shugaban ƙasa ta haɗa hadda hamɓararren shugaban ƙasar. Idan ma ba a manta ba, a nata ɓangaren ita ma ECOWAS ta sha alwashin kawo wa jamhuriyar Nijar ɗin hari, wanda masana ke ganin cewar ci gaba da tsare Bazoum Mohamed a fadar shugaban ƙasa shine yake kawo wa ECOWAS ɗin tsaiko wajen kawo wa sojojin juyin mulki hari, wanda ita ma ECOWAS ɗin ke tsoron kar ta kawo hari ta haɗa da hamɓararren shugaban ƙasar hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Mohamed. Sai dai a nasa ɓangaren shi kuma Abdurrahman Chani, shugaban ƙasa na yanzu, ya ce duk wani wanda ya yi yunƙurin kawo wa Nijar hari, ko da kuwa a ce da ƙwayar sauro ne, to sai ya kashe hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Mohamed. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin yaudara Faransa take yi wa Abdurrahman Chani, ko kuma da gaske take za a sulhunta ɗin?